ምሰራሮ ይደሞ ነበር ኮንዚያር ኮነ ተሻ ከነ ሰብስክራይብ ሰነ ከነ ተራ ለንቺ ጋር ሳም ዳረ ሽርሽሙ ደዛር ምንዶራ ሃይ ላዩ ወንገኑ ሙናታ ታሲሪ አጋካኑ ኡሚራ ሀብዳ አደሚ ዘንኩ እንደ ሙታኒ ኩዋ ዳ አብን ዴኪ ባ እንደ ኢተሞ ኡሚራ ሀብታ ከሰንቺ ጃሩ ማቺ አከምፓኒ አደሚ ዘንኩ ወንኛ ዘተቆራ ተቆማነ ካምፓኒ ደዋ እንደ ሂኩማ አደሚ ዘንኩ ወፍቶ ይበየና ከንቺዋ ina kokarin ba ta tarbiyya ne ita kuma tana ki in ce ta nan ita kuma yadda ta ke nan ta can to haka abubuwa dai suna ta faruwa kowa da abin da yake ta barbara amma dai mun yi jiga jiga masana'antar kano kowa da ta faɗin fara a kan wannan masana'antar ta su a kan rashin tsatsuwar matakin da ba a sa mata shi kuma da mai zango ya bayyana wa duniya kan cewa shi ba wani abu da shi tsakanin su in yau ce yana kokarin ba da tarbiyya tana kan karba don mura ba shi ya haife ta ba amma yana da hakkin ba da auren ta to da mai kasancewa da na shirye-shirye na mu kar na subscribe sannan kar na karawa.